Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yo, muna farin ciki cikin watan Ramadan. Haji Arabi da yan sun mar muhimmuna sawa su kwarai abinda wuta ba gani ba. Gashi sun kawo muna shinkafa, an kawo muna taliya. Yan Ansar sun yi kokari, Allah ya biya ya sa albarka. Wanda ya cire Allah mare madadin shi ya ba mu sabon shekara ya fi haka. Don cikin watan Ramadan mun gara ba dewa mun yi yawo ba inda muka samu, amma albarkacin Ansar Saji Arabi mun samu samun gode. Allah kara arziki, Allah daukaka su kan makiyansu. Ubangiji Allah ya sa albarka, mun gode. Da Allah godiya, ni wani abu, fari wani abu. To, mun gode. A kama wani ya kama cikin koyi magana, guda cikin koyi magana. Wa Allah, sai dan mu ajiye sannan. Eh, ba damu ku sha kan. Aika, mun gode, mun samu kyauta mu, Allah sa albarka. Allah biya mu kowa bukata, insha Allah sa albarka. Mun gode. Allah kare mu da wanga ciwo nga. Salamu alaikum. Madam, can I say why are you going to make us say? Yami Yadamu say, then we have Yamu Salmon Yeni, Yami Shramu.